Kai kariyarka ina baka? Ina baka? Rabu da yi dan gidan sarkin Kasim ne. A sai ka bayani. Ka ce mai hatsari mai abin ban mamaki da tashin hankali da fargaba daga nan zuwa kogon tsafin ƙwarai kuwa don ya bata gum ƙasa kangi sama kangi. Shahararren kamfanin nan mai suna BKD Wood Production ya ta karkare wajen an ce muku da sabon shirinsu mai suna kogon tsafi wanda zai fita 1 ga watan April 2021. Kuda ka ce a channel ɗinmu mai suna BKD Wood TV ka shiga ka yi subscribe domin samun naka da zarar mun dora. Kuma ba abin da zai hana in mallake ki. Baka makara ba, za ka iya zuwa ka samu mai martaba. Ta nemo yayana magani, in har ka samu ni taka ce. Kada ku manta BKD Wood TV, directed by Umar Kalan.